Kannen Amarya. Kannen Amarya ne muje da na ga ma kakka buki ga nan da yau yanzu gashi ka ja mana aiki bakin gidan kuna cuta ni kannen amarya ba zan bodewa lalle kuna azabtare da ni amma a fuska ba zan duna ba magana ce da kawai kun wada zuciya ta samu haiba Kannen Amarya Kannen Amarya da ma ku zauna lafiya Kannen Amarya Ba ku zauna ba. Lahi yau sai kun bar gidan nan. La ilaha illallah. Dan Allah ki hakuri. Haba. Inda fa yau muka zo. Kuma yau za ku tafi ba? Don nake banda magunta. Daga zuwan mu yau, ki ce yau za mu tafi? Ko abinci ba mu ci ba? Ah da sake. Wallahi ba inda za mu. Wallahi sai ku. To Qur'ani ba za mu je ba. Suwaye ne haka? Ana ke jin hayaniya haka. Sannu ya farfado. Ya farfado. Hamidu. Kai suwaye wannan? Eh, mu ne. Wace gudu ta miki magunta? Student ka farfado. Dan Allah ka yi hakuri. Su suka bige ni fa daga shigowa na fa. Ya je ka shiru ko kin san su ne? Na san su. Suwaye Kannen Amarya Karki samu damuwa Yan uwan ki yan uwana ne sai dai abin da suka yi ne kwata kwata bai kamata ba ji dadin shi ba aka sai aka samu kuma mu tunda muka zo ba a nuna mana hoton ka ba balle maganka kuma ta ce duk wanda ya zo kan mu bari ya shigo yasa da muka zo kawai ka shigo wannan abin ya faru wallahi ma saboda gudun irin wannan matsalan yasa muka taso tun daga kauye kace bari mu zo mu ga juna saboda ka san mu sanka to gashi kuma ikon Allah muna shigowa muka fara bazar da kai Allah kai hakuri haka ne ba laifi ai kun fi mu ni ma inda ce tun bayan da kai aure na dauke ta mun je can kauye da haka ne fara ba tun da zamu san juna ba damu ai kun fi mu gaskiya tun daga shi kun zai kun zo kun zirce mu kun yi zumunci ba kun kuma ya wuce insha Allah da alamu wallahi kai mutumin kirki ne wallahi tallahi ni dai ku mun shiru kun ga nari yanzu mai gadin bai farfado ba ku tashi ku je ku gadin gates ne Kannen Amarya
ga kannan amarya kannan amarya tun da muka zo mace komai ba yunwa ki ba su abinci baki ne ina kwanci hankali yake da zan sa musu abinci rikicin su bai bar na sa abinci ba ya kamata gaskiya da wani abinci ba su abinci kuje na gama abincin zan kira ku ku kwansa mun gode miji ya bari da daura ma ruwan zafi ko tsaya mun gode miji ya ka mata ki gyara musu ɗayan ɗakin can bari dan din sa mun ruwan zafi tukuna ka samu ka danna bayanka amma me yasa baka yi fushi bane fushin me zan yi ɗan uwanka yan uwana ne haka bai ba wani abu kuma na dan jawo shin su amma ya zan yi ke ma dai kawai saboda kin ga mijin ki zai halaka ne shi yasa kika fushi ne amma wannan yaba wani abu bane hankali na yi mugun tashi akwai mu yanki da wannan masifa haka haɓu ba kannan amarya kannan amarya ka sa abin da yake mamaki sai ka fadi gaba ɗaya dauka nake yanda muka bazar da shi zai ji haushi da ya shiga cikin ne hauma da fada ita mana masifa amma ai naga bai wani wannan masifa ba ai ba zai ji haushi ba ko da zai ji haushi sai nan da shekara ɗaya ai yanzu gigin kaunar yayan mu ke diba shi ai mugun san ta yake in ka lura kana nufin da a ce sun dade yanda muka shemar da shi anan da mun sha saburbuda ke wallahi daga mu baccin mun sha saburbuda kuma kada yayan mu gida zai ai maza bandaye ne mu ga yan bandaye wallahi bandaye ne gaskiya kolaye ne maza ji ga yanda yake katan nan da in ya rike mu alquran ba za mu gani ai kosashe ne nan ga yanda ya tashi wai ya nake ta jinya haniya wallahi kai mugu ne ka iya kannan amarya kannan amarya kannan amarya a to kaga area ma mun gama da shi ka bincike wancan gidan okay wannan gidan ne ko ai mai gidan ma baya da ma matsala ma kwata kwata ban san shi da matsala ba ko za ku sha duka ne ah kai daya yabba a ba hankali zuwa zami mu duba eh mu tabbatar da wai yabba kada mu je mu ƙara bazar da wani kan mu ƙara she mu dan uwan shi kaga yanzu zafin ciki bai gama warwarewa ba alƙur'ani yabba ba a gidan auren yayar ku kun hana ta tawala kannan amari lafiya dai lafiya kalo mai gidan muke nema dan Allah mai gida koko masu gida to shi gida mutane da yawa ne suke da shi mai gidan aka ce da Allah malam kana wani haba eh raskuwa kai wannan irin su ne irin mutanen nan man sa ido wai kudin wuta kuka zo karba ko me dan Allah mai gidan ake nema kudin wuta ne za a baya kun zo kun yi zugun zugun sai kallon mutane kuke me haka me wutan ma tukuna wuta mana wuta wuta da take ba ku haske ba oh haske da ake gana haske shine nefa wai ku kauyen ina ne ku ba ku san wutan nefa bane ko me ba kauyen ha ka ce wuta ka ce mana to shikenan tunda kun ce ku kawo kudin wutan tunda ku ne masu gidan ku kawo kudin wuta ku bayar ba haka ba fa ba haka ba kuma fa sai mu yanke wutan ha sai da sa kwa dubu ku sanne ba ko yayi ai ne a kafta ko ya kafta kawai muna zuwa kannan amarya kannan amarya kannan amarya ya dami da mutanen nan kawai me abin da muka saba ai shege kenan ah ku tsautsaye ba ku jin maganar kowa ka ji su shashashin banza shashashin wabi wai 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 a kafta ila masu gadi ne kuka ne abin kamar ajini ne samu da shi ko mai gidan mai hankali da ci gefe daya haba ne mai gida da ku ba da kudin wuta dan da Allah tuntun da mai haka kai kafin laku laku koma daga can kai zo eh okay to karbi kudin ba a gidan auren yayar ku kun hana ta tawala kannan amarya ne kannan amarya ne kannan amarya kannan
Sai nake ya tafasa daga nan san daura abinci. Okay to madam hakan yayi ai. Kai? Kamar ihu nake ji a waje ko? Eh? Me suka yi to? Ba kauyen ba, ba gida ba, ba birnin ba.